idan kana raye babu abin da ba za ka iya ji ko gani ba, musamman a wannan duniya da ke samun ci gaban kimiyya da fasaha a dan kankanin lokaci. Na san wasunku ba za su rasa ji ko gani da idansu yanda ƴan uwa ko iyalan wani mutum da za su ce yana aikata wasu abubuwa na ban mamaki ta yanda har za a ce wani kowance ya canja hali lokaci guda kamar ba shi ba, dubiyan da yake rufe ido yake aikata kaza da kaza, mu dai ba fa wanda muka sani bane, komai nasa ya canja mana gaba daya kamar dai ba shi ba. To ku bude idanuwan ku kuji, an shigo da wata fasaha ko fasahohi da akan iya kwaikwayon halittar kowane irin mutum, ayi kamar sa da jiki irin nasa yana magana komai da komai irin tasa, yanda ba za ku iya tantance na gasken da na kwaikwayon ba. Ga kuma wata hanya da ake bi ta na'urar zamani domin a canja halayya da ɗabi'ar mutum a ko ina yake a doran kasa. Ku biyo mu a sannu a hankali a cikin wannan shiri har zuwa ƙarshe, domin akwai abubuwa masu yawan gaske na ban al'ajabi da ilmantarwa wa'anda ma ba a son a yi bayani a kansu, kamar wani tonan silili ne ga masu aikata waɗannan abubuwa. Mafi yawancin mutanen da ake kwaikwayar halittarsu da ɗabi'unsu sun fi ga shugabannin ƙasashe ko jagorori a wani fanni, ko kuma wasu fitattun mutane, ko kuma idan ana son ɗora wani laifi kawai sai a ƙirƙiri wani mutum irinsa da irin halayyarsa da ɗabi'arsa komai da komai, domin a tura shi wani guri ya aiwatar da duk abin da ake son ya aiwatar, kuma a ɗora wancan mutumin da aka kwaikwaya. Yawancin wanda ake son kwaikwayon halittarsa ana sanya shi a cikin wani ɗaki ko kuma chamba, a sanya masa na'urori a jikinsa da za su ɗebo wato downloading ɗin duk wani abubuwa da ke cikin rumbun tunaninsa da abubuwan da suka faru da rayuwarsa, a ɗora su a kan kwamfuta domin a sanya su kan kwafe na sabon mutumin da aka ƙirƙira da zai kamance ceniya da shi. Kamfanonuwa da ke aiwatar da wannan sun fara ƙirƙirar wani jiki irin na ɗan adam wanda ake kiransa biosuits. A baya an yi ƙoƙarin yanda za a ƙirƙiri ruhi na ɗan adam, amma hakan ta gagara saboda wani abu da ake kira adima da ke aika saƙo ga ruhi zuwa mahaliccinsa da sauran halittu. Waɗannan kamfanonuwa suka gaza samar da fasaha da za ta iya ƙirƙirar rai ko ruhin. Maimakon haka kawai sai suka yi amfani da wata fasaha ta AI, wato Artificial Intelligence, wata fasaha ce mai kwaikwayon ƙwaƙwalwar ɗan adam, ɗabi'arsa ko halayyarsa, wadda ake sanya ta a duk jikin da aka ƙirƙira mai kama da wani, kuma sai a ɗora dukkanin waɗancan abubuwa da aka yi downloading na mutumin da ake so a kwaikwaya, halayyarsa, ɗabi'unsa da komai nasa, sannan a haɗe su a wata babban na'ura ta kwamfuta da ake kira Red Queen, wadda ke girke a can sabon filin jirgin sama na Denver da ke Amurka. Daga wannan babban na'ura ko ƙanana irinta da ke baje a faɗin duniya, ake sarrafa irin waɗannan mutane na kwaikwayo da kuma na jabu da aka ƙirƙira domin cimma wani buri da su. A sani fa, a nan ba muna magana akan robot da ake amfani da shi a masana'antu da kamfanonuwa ba. Ana iya kwaikwayon shugabanni ne domin a yi amfani da kofensu wajen halartar tarurruka na jama'a ko siyasa ko makamantansu. Wasu kuma ana ƙirƙirar kofe nasu ne don a tilasta musu aiwatar da wani abu da ba sa son yi ko neman wata buƙata a wajensu, idan sun ƙi kawai sai a nuna musu mai kama da su, a yi musu barazanar za a tura shi ya yi wani mugun laifi don a ce su ne suka aikata kuma a kama su da laifin. A wasu lokuta kuma ana iya ƙirƙirar waɗanda ma ba su yi kama da kowa ba, kuma ana iya sanya su aikata mugun laifi kamar ƙunar baƙin wake ko harbe-harbe ko tada tarzoma
ko makamancin haka. Kuma waɗancan mutane masu jujjuya duniya ake zargi suna da hannu wajen aiwatar da waɗannan abubuwa, wanda kuma daga baya sukan iya zagayawa su bada mafita ta yanda za a kawo ƙarshen lamarin ba dan komai ba, sai dan neman abin duniya. A yanzu fa wannan fasaha da aka kirkira ta jabin mutane ta yi yawa a buhe a doran ƙasa, musamman ƙananan yara da ake jabinsu ana amfani da su wajen tsafe-tsafe. Akwai kuma waɗanda aka kirkira ana siyar da su ga manyan masu faɗa aji domin yin amfani da su wajen ma'amala irin ta mace da namiji, ko namiji da namiji, ko kuma mace da mace. Wasu ma ana amfani da su wajen yaƙe-yaƙe, kuma mafi sauƙin kuɗi ta farashinsu yana farawa ne daga dalar Amurka 20,000 zuwa 50,000. Masu tsadar kuma suna farawa ne daga dalar Amurka rabin miliyan zuwa abin da ya sama. Waɗancan masu sauƙi ana iya ƙirƙirar su tsakanin watanni 3 zuwa 5, a yayin da masu tsadar kuma ake iya ƙirƙirar su kuma a kammala aikinsu a 'yan satuttuka. Akwai kuma wasu manyan mutane da ake kirkira da wata fasaha ta Luna Matrix, wadda idan hali ya yi za mu kawo bayanansu a nan gaba kaɗan. Babbar matsalar da ɗan adam dai yake fuskanta a yanzu haka ita ce yanda wasu 'yan tsirarin mutane a duniya da ke jujjuyata suke aiwatar da waɗannan abubuwa da juyar da hankulan mutane da canza musu tunani. Kuma a kowane fanni yanda suke so haka ake yi a kowace ƙasa a doron subhana. Waccan fasaha ta kwaikwayon halittar ɗan adam ko dabba ta bunƙasa ƙwarai da gaske, kuma duk wanda ake kwaikwaya ana iya sarrafa shi da na'ura a can nesa wadda ke ɗauke da network irin na wayoyin hannu. Ku sani cewa waccan babbar kwamfuta ta Red Queen da muka yi bayani a kanta a baya tana sarrafa duk wata na'ura da ke da internet a kai, kama daga kwamfutoci, wayoyin hannu, talabijin mai internet, PC, motoci masu internet, jiragen sama, kayan wasannin yara masu ɗauke da internet, duk suna tura saƙonni ga ita waccan na'ura ta kwamfuta, wato Red Queen. Kuma akwai wata na'ura da manyan hukumomin leƙen asiri na duniya ke amfani da ita, wadda ake cewa echelon. Ita ma duk wani saƙo na waya ko magana a duniya tana iya adana shi. To ba a nan gizon yake saƙa ba, domin Red Queen ana iya yin kutse da ita da sarrafa ta, ko kuma da sarrafa duk wata na'ura da muka yi magana a sama, har ma da irin jiragen yaƙi na sama ko na ruwa, ko aika wani saƙo a duk lokacin da masu sarrafa ta suka buƙaci yin haka. Hatta da irin na'urar nan ta ci ba a barta a baya ba. Ya kamata mu daɗa fahimtar cewa wayoyin hannu na zamani, wanda ake kiransu smartphones, ana iya amfani da su wajen tura wa mutum wasu irin saƙonni a kan sanduwa mai ɗauke da cututtuka da za su iya taɓa ƙwaƙwalwarsa don haifar da cututtuka kamar farfaɗiya, ko canja wa mutum wata halayya ko ɗabi'a. Wannan ne ya sanya ake son a dinga nesa da su irin waɗannan na'urori na hannu, musamman a lokutan barci. Wannan fasaha da ake sarrafa ta daga guyen Tawas ta ɗau sama da kimanin shekaru 5 ana amfani da ita wajen canja ɗabi'a da halayyar ɗan adam. Alal misali, an taɓa jarraba ta a jami'ar Berkeley a California ta ƙasar Amurka, inda wasu farfesoshi da ɗaliban jami'ar suka ce wayoyin hannunsu na ɗauke da wata manhaja, wato application, da ke maidawa da karɓar saƙonni daga guyen Towers da ke turo musu da wasu abubuwa waɗanda suke haddasa gaba da faɗa tsakaninsu da juna. Daga baya, saboda bujirewar da suka yi, dole aka cire musu manhajar daga cikin wayoyin hannuwansu. Haka kuma ana iya amfani da ita wannan fasaha
wajen ƙarfafa gwiwar ƴan kallo a filin wasan ƙwallon ƙafa ko kuma a shawo kan wata tarzoma ko wata fitina ko kuma a tura wasu abubuwa da za su iya aika sakonni ta wayoyin hannu kai tsaye zuwa ga abokan gaba a filin daga domin tsorata su ko kuma hada su yaki da juna. Ana ma iya amfani da waɗannan wayoyi na hannu wajen aika mutum cutar sankara ko daji wato kansa ko ma aika shi lahira gaba daya saboda irin sakonnin signal da take dauke da su ko kuma da ake iya sa mata da ke taba jini kai tsaye zuwa kwakwalwa ko a lalata wani bangare na jikin mutum. Anan za mu dakata saboda haka a tare mu nan gaba muna yi muku fatan alheri. Amma kafin haka a yi subscribing da liking domin samun bayanai masu ilmantarwa da fadakarwa. Ga masu tambaya ko neman ƙarin bayani ko sharhi suna iya gabatar da haka a ƙasan wannan bidiyo. Mu zama lafiya.